to the nation as it is. And of course, you know that the Chief of Staff, that's the Nigerian President's Chief of Staff, Abakari, died after contracting COVID-19. The prayers are about to commence now. Motar za su sallace shi ba. Haba. Ga shi nan. Wallahi mota. A ga neman ne. Ga shi nan. Wannan. Allahu Akbar. Wannan ne ba ministan nan dan wajen na gani sallar gawa